wasu lokuta guda uku da ba a shiga gida ko da babanka ce a gidan da babanka kakka shiga musu a lokaci. Wannan babin kalubale ne gari mu ahlus sunna, domin mafiya za ka ga ayar hijabi ba ta aiki a mafiya a gidajenmu. Kaga mutum yana ta sunna kullum da kokarin zuwa wajen karatu, kokarin halartar darasi, tauhidi, fada da bid'a, amma an kashe gidansa sai ka tarar ba tsari. Matarsa bata ma san duk karatun da ake ba, duk tafiyar nan da ake ba da matarsa ake ba, shi kadai yake ta tafiyarsa. Gidansa kaga a hautsina, 'ya'yansa kaga ba kyan gani. To wannan al'aura guda ukun sai ka reni 'ya'yanka da matanka da abokanka da masu shigan maka gida, cewa ko da kai ka haifi yaro a waɗannan lokuta ya kamata ya baka ka shakata. Salasu auratin lakum, ko dama Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum, ya ku masu imani waɗanda kuka mallaki damansu, wato ku yanzunku da bayinku su nemi izininku. Allah ce su nemi izininku. Wallazina lam yablughul hulma minkum, da kuma yaran da basu kai mafarki ba a cikinku, ƴaƴanku su ma su nemi izini. Salasa marrat, a lokuta uku. Yaushe ne? Min qabali salatil fajri, kafin ai sallah asuba. Kafin sallah asuba